Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu man sauraro daga wannan tasha ta mai suna komai da ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan amfanin ganyen mangoro, fa'idojin ganyen mangoro musamman wajen maganin ciwon suga da hawan jini da sauransu. Ko kun san cewa masana ilimin kimiyyar magunguna kasar Sin da India sun tabbatar da cewa daya daga cikin manyan magungunan warkar da ciwon suga diabetes shine ganyen mangoro. Ganyen mangoro na dauke da sinadarai masu yawan gaske dake amfana wa jikin dan adam, amma kash mutane da dama ba su san haka ba. Yadda ake amfani da shi a matsayin maganin cutar ciwon suga diabetes shine: na farko, a tsinko ganyen mangoro masu kyau a wanke su sosai. Mataki na biyu shine a sanya ruwa a murhu a tafasa shi har na tsawon minti 5 ba tare da ganyen ba. Mataki na uku shine sai a zuba ganyen a cikin ruwan zafin dake kan murhu tare da olive oil, wato man zaitun. A bar shi yayi ta tafasa har na tsawon mintuna 5 zuwa 10. Mataki na hudu shine sai a sauke shi a tace. Mataki na biyar sai a sanya shi cikin kwano ko gilashi mai kyau a bar shi ya kwana. Mataki na shida sai a sha wannan ruwan da sassafe bayan an tashi daga barci kafin a ci komai. Wannan maganin yana kawar da abubuwa marasa kyau masu guba daga jikin mutum, kuma yana rage yawan suga dake cikin jini, haka kuma yana saukar da hawan jini sosai. Sannan kuma yana taimakawa wajen masu fama da cutar asma, tari ko matsalar numfashi. Yakan sa a samu numfashi mai kyau kuma cikin sauki da yardar Allah. Yawan fargaba, zaman ɗarɗar ko rashin nutsuwa: idan aka zuba cokali 2 zuwa 3 a cikin ruwan wanka sannan ayi wanka da shi, yana sanya aji jiki garau, kuma aji hankali ya kwanta, wato yana sa aji garau kuma aji hankali ya kwanta da yardar Allah. Maganin dutsen da ke zama cikin hanta, madata ko koda, wato kidney stone: mai wannan ciwon zai busar da ganyen mangoro ainun, wato a inuwa, sannan ya daka shi. A zuba garin a cikin kofi ko glass ko kwano, a bar shi ya kwana, a rinka sha kullum da safe. Wannan yana narkar da dutsen da ke cikin koda sosai da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ciwon tari, gushewar murya ko asma: a dafa ganyen mangoro a sanya masa zuma kaɗan, yana taimakawa ƙwarai da gaske cikin sauri. Maganin ciwon atini ko rashin jini: sai a shanya ganyen mangoro a inuwa, a busar da shi, a kuma mayar da shi gari, a rinka sha sau 3 a rana, yana tsayar da cutar atini. Yana kuma ciwon kunne: ganyen mangoro yana maganin ciwon kunne. Idan aka tatse ruwan ganyen mangoro aka dan dafa shi, sai a rinka digawa a cikin kunnen. Wannan yana maganin ciwon kunne da yardar Allah. Maganin ƙunar wuta, ganyen mangoro yakan iya maganin ƙunar wuta. Sai a ƙona ganyen mangoro har ya zama toka, sai kuma a rinka barbadawa a wurin da aka ƙone. Yana warkar da ƙunar cikin sauri da yardar Allah. Zai kumbushe da gaggawa insha Allahu. Yawan shakuwa da ciwon makogoro: ganyen mangoro yana iya maganin yawan shakuwa da ciwon makogoro. Idan ana shakuwa ko zafin makogoro, sai a ƙona ganyen mangoro a shaki hayakin, yana tsayar da shakuwan da ciwon makogoron da yardar Allah. Ciwon ciki: ganyen mangoro yana iya maganin ciwon ciki. Idan ana yawan ciwon ciki, sai a sanya ganyen mangoro a cikin ruwan dumi,
a bar shi ya kwana sannan a sha da safe kafin a ci komai. In an jure ni haka yana warkar da ciwon ciki kowanne iri ne insha Allah. Shan ganyen mangoro akai akai yana kuma ƙara inganta garkuwar jiki kuma yana maganin hana kumburin ciki. Yana da kyau ka jure wa shan ganyen mangoro a duk safiya domin ganin yadda suga dake cikin jikinka zai sauka cikin sauri in Allah ya yarda. Ya masu sauraro, wannan shine ainihin ƙarshen takaitaccen bayani dangane da fa'idar ko sirrin ganyen mangoro ga rayuwar ɗan adam. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan channel namu mai suna komai da ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Allah ya samu dace.